حافظ تي في يونيك افري داي. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما. جماعه ان كاي صلى والله روكي الله يا ربا كدا عذاب جهنم الله كربا مو دشي جماعه والله جهنم يا في كرفين الله wannan nama naka wallahi jahannama ya fi karfin naman ka wallahi domin jahannama zai ci naman mutum ya kuma zo yana nema abin da yafi naman mutum to sai sa jama'a idan lokacin da bawan Allah zaka yi addu'a ka roki Allah ya raba ka da azaban kabari ka roki Allah ya zaba ka da azaban jahannama ranar tashin alkiyama a ina da kai irin waɗannan addu'o'i idan bawan Allah kai sallah sai ka daga hannu sama من بين الله شكا لغا هل سكي الدعاء ربنا صرف عنا عذاب جهنم الله ككود عذاب جهنم دغا بارين ان عذابها كان غراما عذاب جهنم عذاب تي تتارا ان ان تي غراما ان تي كتارا يا تي نامنكا يزو ينا نيمان ابين دي في نامنكا جماعه نافله cikin dare da malaye mana karatun sannan shi zai bar mu samu tsira gaban Allah ranar tashin alkiyama inji mallan na ce mana imna aljafunaka an tazuka manama wa zalid dumu'u ala alhudud sajana wa alam bi annaka mayitun wa muhasab ya man ala suhut aljalil aqama qaumun ahla sufi khubbihim farada bihim wa hatta sukhum khuddama qaumun idha janna azzalamu alayhim batu hunalika sujjanan wa qiyama imna jafunaka an tazuka manama ta Allah mutane mu hana idanun mu kwana da yawa wallahi kwana muna da yawa kwarai mu hana idanun mu kwana muna da kwana da yawa yana jira mu cikin kabari kowa ya hana kansa kwana man talabal ula sahrul layali wanda ke neman daraja da daukaka to ka bar kwana cikin dare idan kana neman aljanna to ka bar kwana cikin dare annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ina tashi cikin dare yayi nafila har kafafunsa su kumbura nana Aisha tace ya rasulullah ba za ka huta ba kai da Allah ya gafarta maka laifin da kai da wanda ba kai duka Allah ya gafarta maka maza la ce Aisha ai ya kamata in zamo bawa mai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala imna ajafunaka an tazuka manama wa dhari dunu'u ala alhudud sajada ubar hawaye mu ita kuka kullum wa alam بأنك ميت ومحاسب كوا يسنتي وكا متو كما أمك حسابي تجمع أن مكينن والله حسابي نجر مرانا تاشا الكيامة كوا يجي حسابي قبان الله فزوا ولو وعزي كي كبرا بني زوا كجاء بندا دمودا كي دوك زي جارا منا رأي وم مقول تاري وكما تسير تاري والله جماعة مودك أمنا حسابي كوا وانا قلما لكي فتابا كينا ce Allah ya muna hisabin sa a ranar tashin alkiyama duk abinda mutum ka aikata tun da safi har zuwa yanzu wallahi akwai hisabi gobe kiyama kada kai tsammanin komai kake yi Allah ya kyale ka ne wallahi sai ya maka bincike a ranar tashin alkiyama wa alam bi annaka mayitun wa mukhasib ya man ala sukhtil jalil aqama ina bani mamaki in ka fito haro bandan nan ka biyo hanya zaka ga samari mai karfi samari da yake ya kamata ka dauki kuriciyanka ka ba Allah amma da kaga samari yanzu yake barna yake sakon Allah yana gani yana da lokaci alhali samari baka da lokaci shin ka sani cikin daren nan ko ka ga gobe da safi ka sani akwai wanda ke da garanti don Allah babu wanda ya tabbatar cikin daren nan zai ga gobe da safi babu shi amma ka tashi cikin dare ka shiga nan ka fita nan ka kulla nan ka shiga nan wataƙila sauran ka minti 30 ka mutu amma baka sani ba sai sa malai ce tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-layl hal ta'ishu ila al-fajr mu nemi guziri na tsoron Allah ba wanda ya sani cikin daren ga komun ga gobe da safi wallahi jama'a lamarin akwai ban tsoro kaka tsammani don an ce malam bashiru gane ya zo wallahi ban san shi ba dai ina ganin shi ne ai sa bai ai gogadiya daino na yi makwai kadiya ine alfagadin kan watukulu ni gogadiya kontabul in ga noka wallahi mun ci wai dinno
ba wannan bane jama'a yafi karfin haka mu duka da amana bincike ranar tashin alkiyama aikin da muka aikata shiga da fitan mu kowa yana da hisabi da Allah zai maka kowa to yanzu samari ka tashi ka shiga nan ka fadi nan ka tashi nan ka tashi ya mana ala suhutul jalil da aqama cikin dare kana barna amma ga wadansu mutane qaumun ahla sufi khubbihi ga wadansu mutane sun gyara sakanin su da su da Allah wa hatta suhum khuddama Allah kuma ya zabe su suka zama masu yi wa Allah hidima qaumun idza janna zalamu alayhim mutane ne idan dare yayi musu qamu hunalika sujjadan wa qiyama sai kaga sun tashi suna sujjada suna faduwa suna tashi ba komai ba suna neman lahira malamin da kai wannan wa'azi wannan shine kari da nayi dan naji dadin karatunka Allah ya kara wa karatunka albarka to magana na biyu malamin ne yayi batun kudi to inda jama'a za ku lura da muqaddaman da nayi sai ya dace da karatun da bawan Allah ne yayi Allah ja'ala al-mal imadul haya Allah ya sanya kudi nuru imadul haya in ba kudi ba ka rayuwa wallahi in ba kudi ban ce ba ka rayuwan ba kai rayuwa amma ba za ka ji dadin rayuwa ba ai da yawa ba su da kudin suna rayuwa amma Allah subhanahu wataala sai ya sanya kudi imadul haya kafin ka ji dadin rayuwa ka samu natsuwa da ma shi da kudi in baka da kudi ka rayu amma ka wahala in baka da kudi ka gaji amma ka rayu amma ba kamar rayuwar wanda ke da arzikin ba domin Allah shi ya sanya kudi ya zama gimshiki na rayuwar dan annabi Adam to da Allah ya ba da kudin kuma ba ya baka habari kurum kai abin da kaga dama wa aana bihi al-insan ala dinihi wa dunya ku dauki kudin kai aiki biyu da su ka raye addini ka raye rayuwanka in Allah ya baka arzikin to ka dauki arzikin ka taimaka ma addininka ka kuma taimaka ma rayuwanka abu biyu ne ka dauki arziki kai aikin Allah ka taimaka ma bayin Allah ba ce ka kwashi arzikin duka kai aikin Allah kadai baka bar gidanka da yunwa a'a wa aana bihi al-insan ala dinihi wa dunya ka ci abinci mai kyau ka sa sutura mai kyau ka duba ayyanka ka ba su ilimi ilimi kuma kan wani kowani bangare eh an ka zo ilimi na rayuwa ka ba su ilimi na addinin musulunci ka ba su su sa sutura mai kyau su kwana wuri mai kyau su ci abinci mai kyau kaga a wannan lokacin ka samu arziki ta wurin bangaren rayuwa ta duniya ka duba wurin in an ka zo ta wurin rayuwa na lahira ka kuma duba wannan wurin sai sa arziki yana da amfani masu yawa Allah ya baka arzikin a'ala bihi al-insana ala dinihi wa dunya don Allah in Allah ya bada arziki masu kudi ku dauki arzikin nan ku taimaka ma addinin musulunci dauki dukiyar nan gina masallaci gina makaranta taimakawa bayin Allah ai aikin alheri taimakawa marayi kaga wannan da kake yin nan kana daukan wannan kudi kana aikawa lahira ne idan ka zo ranar tashin alkiyama sai Allah ya maida ma arzikinka to bayan haka kuma ai an ka zo ta wurin bangaren rayuwa ka ji dadi da arzikin da Allah ya baka amma ba da mubazzarance da sakon Allah ba dauki arzikin ka ji dadin rayuwarka da su ka kwana gida mai kyau ba haramun bane ka shiga mota mai kyau ba haramun bane ka sa sutura mai kyau na zamani ba haramun bane in Allah ya baka mace mai kyau ka aura ba haramun bane amma kaka bar arzikin ya zama maka abin tattali har ka manta da aikin Allah subhanahu wataala mutane nawa muke da su ga arzikin amma ba su taimaka ma addinin musulunci Allah ya ba su arzikin Allah ya gudanar da su Allah ya musu komai su dauki arzikin su taimaka ma musulunci ba su yi amma suna daukan arzikin su taimaka ma sabon Allah she kaji an ce wani yayi kokuwa ya ci takobi kaji irin kudin da za a bashi amma ga malamai
masu karantar da mutane addinin musulunci suna cikin hali na wahala. Allah ka ba mu arziki mai albarka. Isa in Allah ya baka arzikin alhaji abu biyu ne. Rabin nan dauki ka taimaka ma addinin musulunci ka taimaka wa bayin Allah. Wannan rabin kuma ka taimaka ma rayuwanka da ƴaƴanka, bayaranka ilimi. Bari yaranka su samu education. Bari yaranka su zama yara na ƙwarai. Ba ku yi ta haihuwa yara 30 yaranka nawa ai wanda zanka waitaci. Jama'a duka ba shi bane, ba ruwan annabi da yaranka waitaci. Wallahi yaranka waitaci. Ya zama na waitacin nan goma ka karantar da su, ka ilmantar da su, ka ba su ilimi na zamani, ka ba su ilimi na addinin al-islama guda 30. Wanda zai zama barawo, wanda zai zama mai shan wi, wanda mai shan turmo, wanda mai kaza, wallahi yara goma nan su annabi zai yi alfahari da su ranar tashin alkiyama. Ba yaranka ilimi. Idan ka mutu yaranka su tuna da kai, su yi maka addu'a. To ba da su yi maka addu'an ba, sai ka ilmantar da su, ka ba su ilimi, su fahimci alkur'ani. Baba ka huta a duniya. To in Allah ya bada arzikin kuma, she ya hana ka barna an tughyan, bari ganin cewa don ka samu kuɗi ka fi kowa haro banda. Wallahi ba haka nan bane. Allah ne ya ga dama ya baka arzikin. In ya ga dama kuma cikin minti ɗaya sai Allah ya kwace arzikin. Mutane nawa suka yi arzikin nan haro banda arzikin ya ƙare? Mutane nawa, mutane nawa a nan haro banda suka tashi ba su da ko dala suka zama masu arziki? Mutane nawa? Abin na juyawa ne. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, kwanakin duniya Allah wai ina cancanja shi ne akan bayin Allah. In yau kana da shi Allah na iya juyawa, gobe baka da shi. In yau baka da shi Allah na iya juyawa, gobe a same ka kana da shi. Sai yasa in Allah ya baka arzikin, wa naha anit tughyan, ya hana bawa kai barna, ka doki arziki kana cutan bayin Allah. Musulunci baya son haka. Kana nan haro banda arzikinka na kai mutane komisariya ne, arzikinka na kai mutane a kulle ne, arzikinka polisai ke ci da manyan ƙasa saboda ka cuci bayin Allah. Wallahi Allah baya son haka. Duk abin da kai da arzikinka ka je kiyama ka iske Allah. Allah ya hana ka kai barna. Wa naha abduhu an tughya in huwa aghna. In Allah ya baka ya arzikin, sa'annan ya hana ka at-tabzir, kai mubazzaranci. Ka doki arziki ka zubar kan hanyar da bai kamata ba. Ka doki arziki ka ba abin da bai yi ba. Allah ya hana musulmi ka kai haka. Inji Imam Ibn Abbas na ce mana, ka ɗauki biliyan miliyar, ka ɗauki miliyar ka sa aikin Allah, miliyar ka sa kan gina masallaci. Imam Ibn Abbas ya ce ba barna kai ba, daidai kai. Amma ya ce ka ɗauki jakka goma kaɗai, jakka goma ka sa kan aikin saƙon Allah, ya ce ka yi barna, ka yi mubazzaranci, saboda ka sa kuɗin ta inda bai kamata ba. Allah bai so mu yi mabazzaranci, mu ɗauki kuɗi mu sa hanyar da bai kamata ba. Ɗauki kuɗi ka sa hanyar da ya kamata, Allah ya baka lada. Idan na kai irin wannan gaba, ina iya tunawa da wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah ga gidansa ga gidan wani mai kuɗi. Shi wannan talakan matansa ba ta da lafiya, ya kai ta likita. Yana kai mata likita, abinda an kai caji za a yi ma matan aiki, abinda an kai caji da za a bayar, jama'a mu ce sammil, sammil. Amma wannan bawan Allah bai da sammil. Ya tuna yana tare da alhaji, alhaji mai kuɗi ne, ya shigo da gudu, ya zo ya tarar da alhaji, ya ce alhaji matana tana likita kwance, za a yi mata aiki alhaji, ban da kuɗi, nawa ake nema? Ya ce sammil. Kaman zai bashi? Ce sammil. Ce kash, wallahi ka san yau juma'a ne, asabar ba mu zuwa da kuɗi gida, kuɗi muna barinta ne ko mun kai banki. Kuma yana da kuɗin, amma sai ya ce ma wannan bawan Allah wai bai da kuɗi, ran asabar juma'a ba zuwa da kuɗi gida. Wannan bawan Allah ya ce alhaji taimake ni, Allah da ya taimake ka, ka taimake ni saboda wannan Allah. Ya ce babu, in akwai na baka.
jama'a kamu ja dogon karatu wannan bawon Allah na kuka gaban Alhaji Alhaji na ganin wannan bawon Allah na hawaye wallahi bai bashi ko jakka dai bai bashi ba wannan bawon Allah ya fita da kuka yana tunane yanzu in ya fita a ina ne zai samu wannan arzikin yana kaiwa bakin kofin gidansa yana fitowa ce ga wata yariya irin yaran zamani masu akai fan mayun nan kaga yariya akai fanta kamar na mai tayi pentirinsa kuma daban-daban Allah karama mu da irin su ke ta ga baba na kuka tace baba lafiya ita ce baba lafiya wallahi yata mata na ne take likita za a yi mata aiki abinda ake nema sammil banda shi amma nazo wurin Alhaji tace taimake ni saboda Allah Alhaji kuma ya ce mini bai da kuɗi ce yariyar ta tambaye baba kaga Alhaji da idanunka ina ganshi shi yace maka ba kuɗi ce eh shi yace min bai da kuɗi ki tace baba zauna nan ka jira ne zauna nan ina zuwa ke ta shiga wurin Alhaji da ya ganta ah kina nan ce ina nan na kwambi da ganinki eh haka dan ina nan ai na gaya maka muna da buki da za mu yi daga misali mu ce frankfoni an ce za a yi buki frankfoni na manyan mutane ne wannan isa na zo ne to menene lisafi da ce an gwada anko da za a sai kuma shadda mai tsada nawa ne kudin shadda she ta ce mai abinda zai samu shaddan she ta ce sammil she rubuta sammil sa'annan kudin dinki sankantimil ya rubuta sa'annan akwai dan kwani da za a daura da jakka da takalmi iri daya shi ma nawa ta ce sammil ya rubuta dai san sankantimil kenan sa'annan akwai kudi kaya da za a raba ya kamata in raba kaya shi ma nawa ya kama she ta ce mai sammil she rubuta nawa kenan to san sankantimil sa'annan she ya ce yanzu sauran abin da ni zan rika saboda buki yace wannan ba maganin ki bane wannan nawa ne tura san san kanti mil ko to inda yake zaune bai tashi ba inda yake zaune akwai wani karfe ya murda ya bude ya ciro san san mil yace mata gashi na baki amma ga wani bawan Allah yana hawaye matarsa na kwance ba ta da lafiya yace bai shi ya dauko san mil ya ba yariya yariya tace na gode ta fito ta iske baba na kuka tace baba ka kai kuka share hawayenka baba nawa kake bukata yace iyana ina neman san mil she ta ce baba ga dai san mil na baka ka je kai ma matanka magani tace baba gidan mu nan idan kana neman wani abu wurin Alhaji kaka je wurin sa ka zo ka gaya mini lalle kun fahimci karatu na ko baba ga gidan mu idan kana neman wani abu kaka je wurin Alhaji ka zo wuri na kace baba kaga mutanen banzan da ba mai iya su she mu yaran banza ke iya su yau in ka duba yawancin masu arziki su wake gamawa da su ga talaka na kuka a taimaka mai babu shi to shi yasa Allah ya ce ya ba da arzikin domin arzikin ya taimaka maka rayuwar duniya da rayuwa na kiyama muna roƙon Allah ya sa muna cikin bayi waɗanda ke ɗaukan arzikinsu su yi aikin alheri da shi ibn adam atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin ibn adam ya da annabi adam ka yadda da ka je lahira ga waɗansu sun tara guziri kai baka da guziri ka ce da ka tazawwad min khayatika lil ma'adi wa kum lillah tazawwad min khayatika lil ma'adi jama'a mutattara wa kam guziri lil ma'adi saboda makoma kowa yayi aiki saboda makoma wallahi wajma'a khayra zadi mutara guziri mai yawa
ولا تركن إلى الدنيا كثيرة فإن المال يجمع للنفادي ككبر دنيا يشجران كأرزك إذا كيتارا و يا كاري إيه والله يا كاري الله بكاري بكيك كاري كبرش شيء ما لتي أتردى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد قوائن سبايا الله سنتاش تكندري سنة نافلة قوائن سبايا الله سنتاك أرزكي سنة تيما كما الدين المسلمين سنة تيما كما مرأي سنة تيما كما عيكن الله كي باكي كتيدة كيدة وإن متانك وزمو ديدي جدا الجنة ياي بس يوبا أتردى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد قوائن سنة كرنت القرآن تكندري وإن سنة نافل في وإن سنة سبكة سنة تيمة كاما مسكين سنة تيمة كاما مرأي سنة أيك الهيني كيما كي كشيدة كيدا متانين نمكوزم وديدي قبل أن أرانا تاشي الكيامة جماعة هكا يا تبتا لا إمام سيدنا اللي كيتيمنا يتي النفس تبقي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكن إلا التي كان قبل الموت بانيها إن بناها بخير تاب مسقرة وإن بناها بشر حاب بانيها أين الملوك التي كانت مسلطة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمس الخراب وأفن الموت أهليها النفس تبكي على الدنيا منا كوكا سبود الدنيا منا رجندنتو منا وهلا منا كشجونا منا زالمتنجونا منا تشن أمانة جونا باقومي با سبود متار الدنيا جدما عندما كيزننا كوا كوكاريسا يتار كدي يتار جدا يتار موتوشي النفس تبكي على الدنيا أما وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها أبين ده زي بارك كسامو زمن لا فيها كسامو قنشيا حنكلي كسامو نتوى جماعة مربودة أبين ده كيتكن دنيا دنيا ميزا تباكا تنبيكا كدان على دنيا ميزا تباكا بات تباكا كومي والله إن كبر أنك بدنيا والله دنيا بات تباكا كومي أما ني cikin tunanena da lissafina she na akwai wani abin da duniya za ta baka me za ta baka kasa kankanin nan da za a gina rami a saka wannan kasa za ta baka kada shi ba abin da za ta baka amma in ka bi Allah subhanahu wataala zai baka girman daga kasa zuwa sama amma in ka bi duniya she ta baka alqita yanki kankani na kasa da za a saka ya kare abin da kasa za ta baka kenan النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكن نين كي بامد ونجدن دام زونا بايا إم موت بامد الشيء إلا التي كان قبل الموت بانيها شيء وانا كي جنا كفين كموت شيء ساكوا يجنا يجارة كوا يجارة والله يا جماعة مجارة مجارة قوسودين والله من شفوا رينو يجزيني يركوي رامي النان والله بقى بيوم عصابي والله وترانا شكرا جي انا نينا دموكو شكرا جي انا نينا شكرا جي انا وترانا كون شي بچيا لكن شي اللو اللي زي بقى من كوفا دي كون كون سقوفا شي نفالكا انا كون شي بنتاشي بشيني إنا لله وإنا إليه shena suran ta kaina an kwankwasa min kofa na falka shena min to yanzu inda da an ka kwankwasa kofar na falkan nan in cikin kabari nike yaya zan yi ko wani lokaci mutum ka zo na kai ta makanka wa'azi kana makanka tunane kafin malamai su yi maka wa'azi la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu illa allati kana qabla al maut baniha wallahi shay wanda ka gina makanka wallahi kaga in ka shiga ramin nan ba kowa wurin wo ba umman ka ba babanka ba kudin ka ba yaran ka
ba sarautanka ba kominka kai kadai zaka shiga wuri ba lauya ba kudi ba mata ba aboki ba suriki kai kadai daga kai ce aikinka sai sa jama'a wani irin tunane ya kamata mu yi wa rayuwarmu wani irin lissafi ya kamata mutum ka zauna kai wa kanka lissafi illa allati kana qabla al-maut baniha in banaha bi khairi taba maskana in ka gina kabarin ka da alheri ka ji dadin kwana amma wa in banaha bi sharri haba baniha in ka gina kabarin ka da zamba da cuta da cin amana hey wurin nan Allah ka gama yawo sayyidina usman sahabin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya mutu qur'ani na hannunsa in ya tsaya yi dubi kabari sai ya ta kuka an kace usman ya kake kuka saboda kana duban kabari sai yace ina duban wannan kabari yace nan duniya ni da mutane ne yace lahira ma ni da mutane ne in na shiga aljanna ma ni da mutane ne in wuta ma Allah ya kai ni ni da mutane ne yace amma nan ni kadai ne kai kadai zaka shiga wurin ka san abin da ke bani tsoro da kabari malam abdul aziz kaga yanzu in ka duba ga wannan gida ga wannan gida idan problem ya taso wannan gidan to wannan gidan in yayi kuwa ara makakai fa ba ara makakai fa ba wannan ke gidan nan sun ji ko ba su ji sun ji su zo su fa ba ko amma ka duba kabari in aka gina ramin ka haka ga ramin ka ga ramin wani kuna manne da juna ne ga kabarin wani ga kabarin wani to abinda ke da ban tsoro idan wanda ke cikin wannan rami ana mai azaba ko yayi kuwa ga ka gashi baka jin kuwansa in shi ma yayi kuwa kai ma baka ji kuna wuri dai kwance amma wani bai jin maganar wani shin me ke faruwa wurin Allahu a'lam in banaha bi khairi taba maskana wa in banaha bi sharri haba baniha jama'a amwaluna li dhawil mirasi najma'uha wa duruna li kharabi dahr nabniha kudin mu saboda gado wata rana ya kare alhaji ka tara ka mutu an raba gado ya kare Allah sa mu cika da imani wata rana annabi muhammad kaga manzon Allah in ka dubi tarihin annabi she kaga wallahi a duniya duka ba wani rahaman da Allah yayi muna da ya kai zuwan annabi Muhammad ya fi kowane rahama da Allah yayi muna duniya wallahi zuwan manzon Allah ya fi duka rahaman da Allah yayi muna duniya she yasa in ka duba a cikin suratul anbiya aya 100 da aya 7 Allah ce wama arsalnaka sai ce illa rahmatan lil alamin kai manzon Allah rahama ne Allah mun gode maka da ka aiko mana da wannan annabi Muhammadu hanyar da zamu bi mu samu aljanna duka ya nuna mana eh wallahi hanyar da za a bi a samu aljanna hanyar da za a bi a samu rahaman Allah wallahi duka manzon Allah ya karantar da mu ce dai kai ka ce ba ka yi ce sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace mana yace kullukum yadkhulu aljanna illa man aba annabi yace duka kun shiga aljanna kowa ya shiga aljanna amma sai yace illa man aba face wanda ya kiya sauran suka ce ya rasulullah wane ne za a ce ga aljanna me shi yace ba zai shiga ba annabi yace wanda ya bi ni ya shiga aljanna wanda ya saba min me shi bai shiga aljanna menene batun wutar nan aro banda kuma haka nan ne ko dai kuna da wani ne da kuma yaji ai ka san wani na nan in an ka danna ayan qur'ani ya buge shi sai ya ce ai ga danjo wihun kuna ai malam cikin wazi malam mun ga abubuwa da yawa eh an wuce wurin a wanda wuce to bismillah ku kunna danjo da sauri
Allah ka iya mana iyaye insha Allah dai yikon Allah to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lace ba wani abu da zai kusantar da mu manzo Allah ya nuna mana eh wallahi wata rana yana zaune da shi da sahabbansa wanda shine hadisin da zan bar ku mutane haro banda yana tare da sahabbansa shi manzo Allah sai ya ce musu asai alal armalati والمسكين كمجاهد في سبيل الله او القائم الليل وصائم النهار كاجي wannan magana kadan asai alal armala wannan hadisi sahabban manzo Allah duka na zo su sayyidina Abubakar su sayyidina Umar annabi yace asai alal armala in an ce al armala allati mata zawjuha matan da mijinta ya mutu ya barta kuma na tabbatar nan haro banda suna da yawa matan da mazajin su suka mutu suka bar su suna nan da yawa wal miskin in an ce miskin alladhi la yaqwa wanda bai da karfin yayi aiki ina tare da ku kuma na san da yawa akwai su haro banda to she kana da arziki she ka dauki wannan arzikin wa'anda mutane guda biyu wannan macen da mijinta ya mutu ya barta da yara da wannan miskinin da bai da karfi yayi aiki she ka dauki nauyin su kana ciyar da su kana shayar da su kana yi musu sutura kana biya musu bukata inji annabi ce ladan da Allah zai baka ka mujahid fi sabilillah kama wanda yaje jihad fi sabilillah awul qa'imil layl ko wanda ya tsaya cikin dare yana nafila ko wanda kullun yana azumi ladan su Allah zai dauki ya baka yasa nace manzon Allah rahama ne kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ban aiko ka face dan ka zama rahama ga dukkan al'umma ka ji wani abu kankani wai al armala wanda mace da mijinta ya mutu ya barta kana da kudi alhaji ka sani shi kana dan zagayowa ana nan ka kawo buhun shinkafa ka aji ana nan wata ka kawo buhun hatsi ka aji ana nan kana taimakawa ladanka kaman wanda yaje yayi jihadi ko wanda ya tsaya cikin dare yana nafila ko wanda ya dade yana azumi ladan da Allah zai baka kenan isa jama'a ni na fahimta na a wannan hadisi hadisin na karantar da mu ashe musulunci ba magana bane aiki ne hay musulunci aiki ne amma yau in ka duba falsafa da balaga da larabci yayyawa manyan manyan hutuba in ka waka iskai malamai kan minbari suna hutuba hankalinka sai ya tashi amma hutuban da ake yi tab bila amal ba mu aiki da shi mu da muke karantawa ne ba mu aiki da shi malami ya hau kan minbari inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani kuma shine macucin unguwansu إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء يا في كوكو وقرنا كبر داريا ما مغنى وسابج إن كي باكي وإن كناي أشياء كما تمي كوكا مي الله يفدى تكون سورة النجم كما دا عبين كوكا داريا دوبا نجم آية 55 هذا نذير من النذر الأولى أزفة العازفة ليس لها من دون الله الكاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون دوبا سورة النجم آية 55 هذا نذير من النذر الأولى أنا مي غرغدين دغ تكي ماسو غرغدين فاركو النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال تي أزفة العازفة جماعة تاشي الكيامة يا كي jama'a tashin alkiyama wallahi lokacin ya kai laysa laha min dunillahi alkashifa babu abinda zai tunkude mana shi laysa laha min dunillahi alkashifa jama'a afa min hadha alhadith game da wannan magana da nake karantawa tajabun kuna mamaki wa tadhakun hakuna dariya wala tabkun ba za ku yi kuka ba wa antum samidun imam ibnu abbas yace wa antum min ahli alma'asi dukkaninmu na masu sabon Allah ne ya da kai dariya akwai dariya daga nan ashe ba wurin dariya bane nan ko me da ka fari alqur'ani ya bada labarin ka sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana rahama ne ga dukkan al'umman duniya
كتيما كاما متندمجين تيمتو يبرتا كتيما كاما مسكيني دبيدشي لا دنك كما واندا الله زيجي جهادي واندا كما يجي جهادي يتعي اتكندري ينا نافلة كوينة يا عزمي اما يو فلسفة دبلاغة ييوا baka jin komi bakin mu she lafazi da iya magana da larabci kaifa halaka ya shay alhamdulillah tayyib alhamdulillah kaifa da'wa insha Allah Allah amma ba mu aiki ba aiki to mu koma mu dubi wannan hadisi mu tarjuma shi a wannan zamanin to idan manzon Allah ya karanta hadisi ya ga yawa al'ummarsa gashi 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 da manzon Allah ya faɗi wannan hadisin nan anan take sahabban manzon Allah suna daukar wannan hadisi su yi aiki da shi ne amma mu banda mu kaga wannan hadisi da na karanta ga ladan da Allah zai baka ina wani ya tashi ya manta ma bai aka faɗa to mu zo mu duba al'amalu amalu tatbiq wanda ya tabbatar da wannan aiki wayayi manzo Allah ya ce wanda ya doki ya kula da macen da mijinta ya mutu ya barta da miskini ga ladan da Allah zai baka to mu duba at-tatbiqul amali wurin wa faruku hadhihi al-umma mu duba sayyidina umar sayyidina umar kuma kowa san sayyidina umar wanda yake Allah ya ce ya bashi aljanna amma duk da aka sayyidina umar yana neman yayi kasuwanci da Allah yana neman ya kulla ciniki da shi da Allah kuma wannan lokacin zamanin sayyidina abubakar ne sayyidina umar sai ya tuna da wannan hadisin da manzon Allah ya karantar da su kuma kaji wanda an kace an bashi aljanna fa Allah ya ce ma annabi ga ya mu umar ni Allah na bashi aljanna amma ya tuna da wannan hadisin da manzon Allah ya karantar da su zamanin sayyidina abubakar sayyidina umar ya tashi wata rana yana yawatawa bayan garin madina me yake yi yana neman yayi kasuwanci da Allah yayi business ya kulla kasuwanci ba habu bene ba a'a kasuwanci tsakanin sa da Allah don ya tuna wani rana da Allah ya magana a cikin suratul abasa aya 33 yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni ya tuna da wani ranan ranan da kake gudun babanka ranan da babanka ke gudunka ranan da kake gudun ummanka ranan da uwarka take gudunka ranan da kake gudun matanka matanka ma tana gudunka ranan da kake gudun ƴaƴanka ƴaƴanka suna gudunka saboda wannan rana kowa shagalin kansa ya ishe shi ce tuna da ranan da da sefa da naira da dola da euro da cedi ba su aiki in ka duba cikin suratu shu'ara aya 88 يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم يوم لا ينفع مال ولا بنون رانن da kudi da a'a ba su da amfani eh wallahi ba su da amfani illa man ata Allah biqalb salim ce wanda yazo wa Allah da zuciya lafiyayya jama'a tashi alkiyama sidi bai aiki naira bai aiki sefa bai aiki euro bai aiki duk wani kudi da ka sani a duniya in ka je lahira ba kudi wurin illa man ata Allah biqalb salim ce wanda yazo wa Allah da lafiyayyen zuciya babu hasada cikin zuciyanka in ka je lahira da hasada baka shiga aljanna in ka je lahira kana jin haushin dan uwanka samu aljanna ka kai wuya illa man ata Allah biqalb salim ce wanda yazo wurin Allah ya wanke zuciya ya yi ikhlasi a cikin aikin sa ya bi Allah daidai yanda Allah yake so sayyidina umar yana yawatawa sai yazo ya iska wani bukka yayi sallama assalamu alaikum da fito cikin bukka sai ga wata mata tsohuwa kuma makauniya ba ta gani makauniya tsohuwa ta fito cikin bukkan sayyidina umar yayi sallama yace bawan Allah ke kadai kenan tace ni kadai kenan ina da yaro daya amma yaron nan ya je jihadi tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga wurin jihadi wannan yarun ya mutu kenan ba ta da kowa ko ba miji ba da kuma makauniya ce sai sayyidina Umar sai ce ya amata Allah ya bawan Allah
sayace sa akumu ala khidmatik yace na yi miki hidima na ka miki abinci da safi na ka miki da rana na ka miki da daddare amma ki bar shi sakaninki da ni da ke da Allah kake gaya ma kowa wannan magana jama'a sahabban annabi mutane ne kaman ba mutane ba saboda ina suka samu wannan karatu ina suka samu wannan tarbiyya ka duba cikin suratul fatiha aisha ne da tara muhammadu rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum muhammadu manzon Allah ne suna da tsanani akan kafirai amma sakankanin su akwai tausayi suna tausayin juna shin jama'a don Allah ni da kai akwai tausayi sakanina da kai kana tausayina ni ina tausayinka ya musulman yanzu ba mu tausayin juna ya musulman ahli sunna wal jama'a ba mu son junanmu ya musulmi ke hasada dan uwansa musulmi ga gidanka ga gidan musulmi wallahi ya kwana da yunwa ya mutu musulmi bai sani ba ga gidanka ga gidan dan uwanka musulmi ya kwana ciwo amma ga gidanka baka san dan uwanka musulmi ya kwanta ciwo baka sani ba jama'a wannan shine ahli sunna wal jama'a musulunci kenan muna tsammani musulunci mu yi rawani mu sa babban agwada ko mu yanka kafan wando shine musulunci akhlaq hali tabi'a mu'amala mai kyau shi ake ce ma musulunci dewa daga nan muna zo dewa suna gaba da junansu amma sun ce su musulmai ne musulmi bai kauna dan uwansa musulmi musulmi da yaga musulmi ya sa sabon riga ranan bai kwana saboda tsabar hasada da bakin ciki ashe ya kamata a ce mu ya kamata mu so juna domin Allah ya ce Muhammadu Rasulullah walladina ma shaita ashidda'u 'alal kufar amma ruhama suna tausayi sakanin su suna son junan su suna mu'amala da juna suna hudawa da juna suna komi da junan su in ka koma Nigerin jiya ba Nigerin yau ba dan muna da Nigerin jiya muna da Nigerin yau Nigerin jiya da na yau ba ɗaya bane Nigerin jiya akwai tausayi akwai son juna akwai tausaya wa juna akwai wa juna alheri amma Nigerin yau fala ba komai kowa ta kansa yake kowa na ta kansa wani bai tausayin wani wani ba ruwan shi da wani wani bai damu da wani ba ba ruwan shi in ya samu ya ci ya kare in yayi arziki ya koma bayan gari can shi kadai ya gina babban gida ya kawo katon farti ya sa ya nemo katon kare ya ajiye daga shi da matan shi da yaran shi guda uku da babban kare ya kare ba mai zuwa wurin amma kaji sayyidina Umar wanda anka ce an bashi aljanna na ka miki abinci da safi da rana da daddare me yake nema aljanna kai kai haka la rana sayyidina Umar haka ne a zafar in yayi sallah asuba shi da kansa kuma ke zuwa ya kawo abinci ya bata ya gyara mata daki ya share mata daki ya kare a zafar kuma ya kawo ya gyara magaruba ya kawo haka sayyidina Umar ke yi me yake nema ina neman lahira gobe kiyama rana ko da yayi sallan asubahin ya kinkimo kayan abinci ya shigo dakin batan shi zai iska an kawo abinci bawan Allah wai kawo abincin ga yace oh wani bawan Allah ne shi ma yace zai ta kawo abinci ya ta kamin da safi da rana da daddare wane ne shi tace a yanda kace kan gaya ma kowa shi ma wai kan gaya ma kowa ko da ku ta kawo wani wane ne tace a a ai mun yi alkawari da kai kace in bar shi sakanina da kai da Allah eh shi ma wannan wai in bar maganar sakanina da shi da Allah jama'a musulmai sun wuce bayan Allah sun tafi Allah muna roƙonka ka gafarta mana laifinmu ranan sayyidina Umar da ya taso yana so ya gani wake wannan waye zo shiga gabansa da irin wannan aiki da ya salla asuba ya zo da wuri ya zo ya aje abinci she ya labe yana tsaicin she ga wani bawan Allah ya lullubi kuntu sannu sai ya zo shige ɗakin matan yana jira can sai ga bawan Allah ya fito ya lullube da burgunsa ya bi hanya sayyidina Umar sai bi wannan bawan Allah ya gudu sayyidina Umar kuma akwai lafiya sai da suka shiga lungu
shi ya kama wannan bawon Allah da kukuwa ya cire kuntun ya yar ya juya ya duba wane ne sayyidina Abu Bakar ne sayyidina Umar ya dubi a yace Abu Bakar ce na'am nan kuma Abu Bakar nan da nake dan dabara nake tara lada kai ma ka zo ka shiga wurin Abu Bakar ya ce Umar ya ce kaga aljannan nan muna lalabawa ne ba mu san aikin da zamu yi mu samu aljanna ba يا من بدنياه اشتغل وغره طول العمل الموت يأتي بكتة والقبر صندوق العمل ائم الماشيت كما تدين تدان جماعة قوة يا ابن ديك داما ابن ديك شوكا إذا كديك قريب إيران تشن الكيامة وتاني هروبا دوان نشيني ابن ديك دشيكا دان منا رغون الله سبحانه وتعالى إنما كي كسكري الله يا في منا إنما كي ليدي الله ساتك ميزاني ما دوما نادرون تدقوا ونمري منا رغون الله يقارع البركة أتكير أيوانكو الله يرفع سيرنكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الشيخ. Hafiz TV, unique every day.